masoyi da masoyiya Adamu Idi da Fatima, ƙauna ce ba faɗa Adamu Idi da Fatima, auren sunna zai daɗa Adamu Idi da Fatima, ni ne na faɗi ba raɗa Adamu Idi da Fatima, fati fatima kekin gama dacewa fati fatima kekin gama dacewa domin kuwa idi a kanki yana cewa Adamu Idi da Fatima, cikin mata ke kadai ya ce kin zarcewa Adamu Idi da Fatima, fati kirge adam karki sakewa Adamu Idi da Fatima, ga sarauniya Fati, zinariya Fati, mai tarbiya Fati, ga kwalliya Fati, idi ya faɗa fati yake muradi Adamu Idi da Zahra, kurke juna amana Adamu Idi da Zahra, idi baya gadara Adamu Idi da Zahra, mai haƙuri bai fi tsara Adamu Idi da Zahra, ƙaunar sake gara fati fati zara na san halsa idi haƙuri a fushi tare Adamu Idi da Zahra, aboki ne gare ni fuskar ta kwai alluri Adamu Idi da Zahra, kuma shi ɗin da wanne domin yana da tsari Adamu Idi da Zahra, kullum shi batunsa ya ga an ya ganki Adamu Idi da Zahra, kowa ya muke da adam sai dai ya mun zacenki Adamu Idi da Zahra, fatima diya mai kirki adam yana ƙaunarki Adamu Idi da Zahra, adam shata mai waka ni ma da baki baki Adamu Idi da Zahra, Allah ya kai mu ranar auren ku za da taka